bindiga sun kashe wani basarake tare da wasu mutane 4 a jihar Benue. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a wani hari da aka kai a yankin, inda maharan suka buɗe wuta akan mutane, lamarin da ya yi sanadiyar rasuwar mutane 5 ciki har da basaraken. Jami'an tsaro sun isa wurin bayan faruwar lamarin, inda suka fara bincike domin gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa tare da ɗaukar matakan gaggawa. Har zuwa yanzu hukumomi ba su fitar da wata cikakken bayani ba na harin, amma ana zargin yana da alaƙa da matsalolin tsaro da ke addabar yankin. A dai batun na tsaro, dakarun operation haɗin kai sun cafke wani da ake zargi ya zama mai ba 'yan ta'adda bayanai na sirri a filin saukar jiragen sama na Muhammadu Buhari International Cargo Airport da ke jihar Yobe. Rahotanni sun ce wanda ake zargi da alaƙa da Boko Haram da kuma ISWAP, inda ake zargin yana taimaka musu wajen bayar da bayanan sirri na tsaro. Jami'an tsaro sun ce ana ci gaba da bincike domin gano cikakken rawar da yake takawa da kuma yiwuwar cafke sauran da ke da alaƙa da shi. Rundunar sojojin sama ta Najeriya NAF ta tabbatar da cewa hare-haren jiragen yakinta na baya-bayan nan sun yi nasara kan lalata manyan maɓoyar 'yan Boko Haram. A cewar rundunar, an kai wasu hare-hare ne bayan samun bayanan sirri da suka nuna wurare da 'yan ta'addan ke fakewa, harin da ya yi sanadiyar rusa wurare na maɓoyar 'yan ta'addan. NAF ta ce za ta ci gaba da kai irin waɗannan hare-hare domin daƙile ayyukan ta'addanci da kuma tabbatar da tsaro a yankin arewa maso gabas. A jihar Legas kuwa, kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa na jihar Legas Takumbo Wahab ya kare matakin dawo da aikin tsaftar muhalli na kowane wata bayan da suka fuskanci tasgaro daga Badebo Rohida Buwa. Wahab ya bayyana cewa ana sa ran mazauna jihar Legas za su fito da misalin karfe 6:30 zuwa 8:30 na safe, yana mai cewa wannan ƙoƙari na haɗin gwiwa ne domin tabbatar da tsaftar muhalli. Sai dai Roda Buwa ya soki matakin, yana mai cewa ba shi da ƙwarewa a kan aikin tsaftar muhalli. Martanin na Wahab ya musanta zargin cewa kotu ta sauke aikin tsaftar muhalli a jihar Legas, yana mai cewa gwamnatin jihar Legas ta samu gagarumin nasara a kotun ɗaukaka ƙara, wanda ya tabbatar da halaccin dokokin tsaftar muhalli a jihar. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, wani jirgin fasinja a Kenya ya fita daga kan titin sauka da jiragen sama na Runway yayin da yake sauka a filin jirgin sama na Mandera, inda ya zarce zuwa cikin daji, amma duk da mutane da ke cikin jirgin sun fita ba tare da sun samu rauni ba. Rahotanni sun bayyana cewa jirgin mai dauke da kusan fasinjoji 32 da ma'aikatan jirgin guda 4 ya sauka daga birnin Nairobi zuwa Mandera, amma ya kutsa a cikin daji. Dukkanin fasinjoji da ma'aikatan jirgin sun fita daga cikin jirgin lafiya lau ba tare da kowa ya samu wani rauni ko da ƙwarzane ba. Duka iyakan labaran kenan. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Kano Live 24